Nabaki zuchiyana, kizomuzauna, wanda kamar yake a raina a saman soyayya. Zama na soyayya shi ne sinadari inda ke a duniya ba ni ba garari. Karen da mun kai a soyayya na san ba hadari. Masoyiya ta da ruwan sama in kin sha ki bani nema. Ina sa a zuciya abadan ba ni canzawa, sani ki kai a zuciyata wanda ba ya guguwa. Zama cikin gidana abadan ba rabuwa, idan da ke san jera na san ba ni shan wuya ni dai. Kizomuzauna, wanda kamar yake a raina a saman